Information Sound Studio. Na san kuma su rarrashi akan zuciya da garwashi, wutar so ta sani sambatu. Na san kuma su rarrashi ku yi maganin abun haushi, wutar so ta sani sambatu. So cikinsa ba tausayi bai duba wani rarrauna, she so cikinsa ba sabo kullum wutarsa ke kuna, she so cikinsa kwai rigar kaya tunanina, so zai ji tausayi ya yi mun kara ya sani sambatu. Kullum da sai ki zan kwanta in tashi sai ya dafar da wata rana na yi rashin barci dan tuntunin ki mashahuda. Wani sa'ilin na rinka gizo kamar gaki nan kamar na fada, burin da na yi mu tattauna bai taimakon da zani bida. Tunaniki ne abokina kullum da shi muke fira, da ya baki ne abincina wallahi har gurin kwana, kowa da ke yake jina duk zana buɗe bakina. Dusun sani masoyana kin mallake gaɓoɓina, kin mallake gaɓoɓina. Ce ki je ki taka kaya to gwara ai ta yankana, na baki rayuwa fansa ya ce ruwan idanuna, ba mai taɓa ki nai jimiri sai dai a ɗauki gana. Ni jin nake kamar na faɗa bar nai shiru da bakina. Mazaje ku zo fagen daga ku gani da ku akwai rata, sai ku yi shiri abokaina na da ke santa. Amma a ce ku samu rabo samun tar ku dube ta, duza ku manci 'yan mata dan babu ta makarta. Wallahi inda mata baro ba 'yar da ke kama da ita, kuma inda za ta je can ma an shafi mai misaltata. Kyawun sifa da kyan hali ba mai ce mai kamar nata, Allah ka kai mu ran kallo muga gimbiya gwanar mata, muga gimbiya gwanar mata. Wani murmushi take wane kallon wata da ran haske, ƙarshe a kyau a ce bulki ga ta kanta na soke. Karma na ja bayanai na tsara uba gwana sai ke, yi zaman ki lafiya haske ko kuma muna ta yin take. Komai na ce rufewa nai kar zuciya ta gigice, da akwai abin da in na faɗa zan sanya rayuka zance. Wani kan ba za ya ɗauka ba, wani za ya faɗi zautance, bar dai kawai na bar komai matsayinsa zai fi mun dace. amma sanin ki zai yi wuya kuma baya ma yi wasan san
tsokarsa ce tana a jikin bawanta ko ina nisan fara'ar tana faranta mar na gode rabu ne isan babi kwarai nake sanki misiri ki ƙara lurarsan misiri ki ƙara lurarsan so ki so marar irge mai ƙura'un suke loli na baki rayuwa fansa ba na gujewa illoli duk tsangwama bale kyara ko za a bani kuloli na bi ku sayyada abada akwai kuma su salloli zance na ji shirin rauna an ce ganin kuna da wuya in kaso nan take in gane ki mardiya lallaminan hakan na jila in shugaban mu jagayya na gaskatar da ba wata ya tamkar ki gaba ko baya ya zani kan siraɗin nan almustaqim fauziya ku sitirta rai da zatina daga gaskiya da san ƙarya in san halal na gane haram ko an rufe cikin ƙwarya ki zamo sinadarin da yake rayar da ni ina tuba rayar da ni ina tuba Thank you.